mota ta yi wuya yau a wannan hanyar. Wallahi gaba ɗaya gashi nan shiru tun ɗazu muna hanyar nan. Karfe na muna nan hanya. Ta wannan hanyar wallahi wannan ya naga tun ɗazu kuna zama a nan ne. Wallahi muna ta jiran mota ne mu samu. Ikon Allah kun ga kuma matsalar ni mota ta na kai ta an kai ta gareji yayi. Me? Mota ta an kai ta gareji. Ina da zo ne. Gari da hajiya. Wace iri ke so? Mamu dali plus haka. Yanzu nawa ne wannan? Gashi. Ni ma ba ni jarida nan guda ɗaya. Ke dai ba da mun je gida ma karanta wallahi na gashi. Madam mu ai je ka ai ba ku ai dama ni na saba siya. Sai kada canji ba ku. Nagode. Kai. Shagali ana duruwa a Lagos. Kai ikon Allah inda ranka ka sha kallo. Ka ji wata rigima a Lagos wai ana gina bene hawa 85 kuma akan ruwa. Kai abin da yana burge ni. Inda ranka. Wallahi labarin da ke jarida nan da yake ba da dariya. Wa a Lagos akan ruwa ana yi wani bene hawa 85 shi da ce ni ma Lagos din zani. Na ga wa kidan ma mota ta tana gun gyara. Ai gaskiya ne. Kai inda ranka. Makaryaci ne sosai. Makaryaci ba. Ƙarar makaryaci ba ne. Jarida ma ko iya rike shi ma gobe gaba ɗaya. Ya ake rikewa ne wai ni kai. Duba Ka ba ka karanta ba in ka rubuta ka je kana karanta ta bai tsawa da zai wa mutane. Ai da yake kin san ni. Da Allah ki zo mu tana mota mu wuce. Ai da yake kin san ni ina da dindimi wani lokaci idan yamma ta ba na gani sosai. Ba wannan nan da ka zo ka mana ƙarya ne don ka ga mata hanya mun makaryacin banza kawai makaryacin din ga mutane. To jama'a masu son kallon fima-fimanmu, a danna mana subscribe da zarar ka kalla bidiyo da ke cikin channel ɗin nan. Kana kuma sai ka danna ƙararrawar sanarwa ga zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da ni.